a ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Inuwar Aure kashi na 2. Zuwa yanzu ta fara tunanin wataƙila ba shi da hankali, akwai abin da yake motsi a cikin kansa. Ya duba inda suke ajiye motoci bai ganta ba, ya tsaye da taxi ta kai shi gida. A can ya tarar da motar. Kasim ya tare shi da tambayar inda ya tsaya don ya neme shi ya rasa a lokacin. Mahir ya zube akan kujera yana sauke ajiyar zuciya. Bayan da ya kwankwaɗi gorar ruwa guda ɗaya, ya wulle gefe ya ce, na kutsa ne gaba inda zan hango komai da komai. Kada a illata min fuskar mai kamanni da abokina. Kasim ya sauraro yana kallon sa da mamaki, jin abin da yake cewa ya ce, dube ka kamar idan za a illata fuskar ta za ka iya hanawa ne. Mahir ya ce, zan yi alhini. Kasim ya zube akan kujera, da ƙyar na sha, sauƙi na a baya-baya nake. Mahir ya ce, na ga tashin hankali, kujerun ƙarfe fa da manyan abubuwa suka ringa jefowa, da ƙyar na ringa kaucewa, kafin ta kama hannuna ta fitar da ni. Kasim ya ce, wa kake nufi? Mahir ya ce, wata ta kai mu wajen, har da mai wannan, kada in ƙara zuwa inda take. Abin da nake nema ba zan taɓa samu ba, a tunanin ta tarayya nake son yi da ita. Kasim ya ce, Mahir, tunda har ta ce maka haka, ka fita daga rayuwarta mu koma Najeriya. Mahir ya girgiza kai, ba san rabu da ita ba har sai na samu abin da nake nema, har sai na tabbatar da ta haɗa da abokina Mujahid, sannan kuma ta sanar da ni abin da ya rubuta da ƙasar da ta haihuwa ya kawo ta wannan ƙasar take wannan rayuwar. Shin wace ce ita? A ina iyayenta suke? Me ya dangantakarta da Mujahid? Shin me ya saka ta a wannan rayuwa? Ba san rabu da ita ba har sai ta amsa min waɗannan tambayoyin. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari tun da suka tashi, Mahir yake wa Kasim mita akan ya tashi ya raka shi wajen. Kasim ya banza da shi, ya ƙyale ya ce, please mana. Kasim ya zaman sai yana kallon ball. Babu inda zan je, kai ma idan na isa da kai kada ka je. Kasim, ƙyale ni zaka yi tafi ni ɗaya bayan abin da ya faru jiya? Kasim ya maida hankalinsa akan ball da yake kallo ya ce, abin da ya faru ne ya saka na ce maka kada ka je kai ma. Mahir ya jefe shi da falo ya ce, matsoraci kawai. Na fita ni kaɗai kuma babu abin da zai same ni, yadda na fita haka nan zan dawo. Kasim ya masa banza sai dai jin tashin mota ya miƙe da sauri, idanunsa a waje, ya girgiza kai. Mahir baya jin magana. Da sauri ya ɗauki makullin mota ya bi bayansa. Kai tsaye Mahir ya wuce wajen. Sai dai kawai ya duba iyakar dubawarsa bai ganta ba. Babu ita, babu alamar ta kasancewar bata da faɗa a ranar. Kamar daga sama suka soma jiyo jiniyar motar jami'an tsaro. Waje ya hargitse da guje-guje. Aka tattake wasu, aka burgar da wasu. Cikin tumurmutsin aka yi wurgi da shi. Ya rakuɓe a waje ɗaya, jikinsa yana rawa. Wanda yake bai taɓa ganin tashin hankali irin na wannan ranar ba. Babu zato babu tsammani ya hango ta tana nufo inda yake. Sai ta miƙar da shi tana kutsa da shi ta cikin mutane. Ta ɓille da shi ta wata ƙofa, ta wurgar da shi a gefe tana mishi mugun kallo ta ce, kana hauka ne? Me yasa kake da taurin kai? Na ce maka ka fita daga rayuwata amma baka ji. Malam, wannan ba wajen zuwanka bane. Yana kallon ta ya ce, duk inda kike wajen zuwa na ne. Ta dafa kai. Yana caza mata kai. Haushi ya bata, ta daga hannu kamar za ta kai mishi naushi, ya baya da sauri. Sai da ta harare shi sannan ta ce, tunda taurin kai gare ka, daga yau idan na ƙara ganin ka nan sai na karya maka kafa ɗaya. Na targaɗa wannan hannun sai in ga ta yadda za ka ƙara zuwa inda nake. Ta juya ta yi gaba, ta yi nisa da ƙarfi ya ce, ji mana. Ta juyo ya ce, kina faɗa gobe? Ta gyaɗa kai. Ya fara murya yadda za ta ji shi da kyau sannan ya ce, ki shirya tarbata domin zan zo. Ki shirya kawo min ɗauki idan wani abin ya faru. Ta murtuke fuska tana nuna mishi yadda za ta karya mishi kafafu idan ya zo. Ta juya ta ɓacewa ganinsa. Wayarsa ta yi ringin, ya yi fikin ya ga Kasim ne, hankalinsa a tashe yake tambayarsa inda yake. Mahir, kana ina? Na biyo ka na ga motar jami'an tsaro a wajen. Mahir ya ce, kada ka damu, ta fito ne daga cikin mu haɗu a gida. Sai da tarakin sannan ya samu taxi ta sauke shi a inda ya je motarsa. Inda ya koma, Kasim yake mishi mita akan yana saka rayuwarsa da mutuncinsa a hatsari saboda wadda bata san yana yi ba. Ya murmushi kawai yana tuna yadda ta yi da hannunta, alamar yadda za ta karya mishi kafafu. Ya ce, ta san ina yi kuma ta damu da ni, shi yasa take zuwa tana ceto na. Kasim ya buga tsaki, abin ya wuce magana, sai dai kallo. Mahir ya rungume filo yana murmushi, yayin da yake tuna yadda ta yi wa hannunta alamar yadda za ta karya mishi kafafu. Dimo yake murmushi. Kasim ya ce, na sayi tiket, gobe za mu ce Najeriya, ko kuma in kira mu sai in sanar da ita halin da ake ciki na abubuwan da kake aikatawa, kana saka kanka a cikin hatsari. Mahir ya mishi banza, bai yarda sun karata da maganar ba, domin kada Kasim ya harbo jirginsa. Sai da ya bari Kasim ya yi bacci sannan ya lallaba ya sulhale ya fita.
ya ɗauki taxi ta sauke shi a ɗaya daga cikin manyan hotels da ke a ƙasar wanda Kasim ba zai taɓa tunanin samun sa a ciki ba. Wace gari bayan ya gama breakfast ya zauna a falo yana kallon agogo yana jiran lokaci yayi. Mace ya awon gaba da shi kasancewar bai kwanta da wuri ba. Ya ware idanu yana kallon agogo saura mintuna kaɗan lokacin wasan yayi. A gurguje ya wanka, ya alwala ya sallah sannan ya shirya cikin dogon wando da rigar sanyi mai hula. Tare taxi ta sauke shi a wajen lokacin har an fara wasan. Da ƙyar ya kutsa ya koma farko tana juyowa ta ci karo da shi. Ta zaro idanu tana kallon shi cike da mamaki. A cikin ranta tana mamakin taurin kansa. Wannan damar ne ta samu wacce suke fafatawar ta samu ta kai mata naushi. Sai da ta sunkuya har cikin ransa ya ji bugun da aka yi mata. Ya girgiza kai yana mata alama ganin za a ƙara mata wani. Wanda ya daidai da ƙara mata wani naushin da ta yi daga ta tsaya akan ƙafafunta. Ta yi mishi mugun kallo sannan ta juya bugu ɗaya ta yi mata ta faɗi a ƙasa warwas. Aka ɗauki ihu, ya yi mata alamar jinjina yana dariya farin ciki ta yi nasara. Ya juya ya bi ayarin mutane masu fita. Jiya an riƙe hannunsa an yi gaba da shi, ya sake murmushi sanin ita ce. Ta fita da shi inda babu mutane. Ta sakar mishi hannu kafin ya samu zarafin magana ta bugi gefen wuyansa ya suma. Ta targaɗa ƙafafunsa. Ta ɗauko mota ta yi fakin har inda yake. Ta ɗauke shi ta saka a seat na baya. Ta zauna a mazaunin direba ta sha motar zuwa villa ɗin inda ta kai musu pizza. Kasim ya hango motar daga balcony. Ya sako ƙasa da sauri zuwa compound. Ganin ita ce ya baya da sauri yana leƙen seat na baya. Mahir yana kwance, me ya faru da shi? Ya tambaya. Ta yi mishi banza. Ta fito da shi ta kwantar a ƙasa ta koma mota ta yi ribas ta wuce. Daidai farkawa Mahir ya ga ƙafafunsa a nannaɗe. Ya yi yunƙurin motsa su ya ji azaba. Murmushi ya da gefen baki yana mamaki yadda ta yi mishi haka. Yana a hayyacinsa amma bum ta sumar da shi. Ta aikata abin da ta faɗa ɗin. Kasim ya ce har godiya ne mata. Ta kyauta mana, ta raba ka da zuwa inda za ka lalata lafiyarka da sunanka. Mahir ya kalle shi ya watsa. Wace kake tsoron ce kai wa godiya? Kasim ya ce oho. Mahir ya ware idanu tana da Mamsi ya ce Mamsi. Kasim ya ce kada ka damu bata sani ba. Mahir ya sauke ajiyar zuciya. Throughout jinyar kafafunsa da ya Kasim ne yake kula da shi. Shi ne ke mashi komai. Har ya so mataka da abin dogara guda biyu. Kuma kullum tana manne a tunaninsa yana mamakin a wani hali take a ciki a lokacin. Me take yi? Har ta kai ya fara takawa da abin sanda guda ɗaya. Sai da kafarsa ta warke sosai sannan ya fara fita. Fitarsa ta farko zuwa gidan wasan ne, sai dai har aka gama faɗin babu ita babu alamarta. Ko da mai kamanni da ita ma bai gani ba, jiki a sanye ya koma gida. Kasim ya lura da halin da yake ciki, ya bi shi upstairs yana tambayar sa abin da yake damunsa. Mahir ya zube akan kujera yana mai da numfashi ya ce, ban ganta ba, ina ji a jikina cewa akwai abin da ya same ta. Kasim ya kwantar mishi da hankali, kada ka damu wataƙila ba ta da wasa ne shi yasa ba ta zo ba. Da wannan Mahir ya sake ransa, da wataƙila ba ta wasa ne shi yasa bai gantan ba, amma duk da haka abin yana damunsa fa. Ya ƙagara washe gari ta ya koma wataƙila ya same ta. Jiya ke kamar ya shekara, ya kasa haƙuri, ya kuma kasa barci, ya miƙe ya duba agogo. Ƙarfe 1 na dare amma ya kasa barci. Durowa ya daga saman gado, ya shiga bathroom ya zara kayan da ke a jikinsa, ya kunna shawa ruwa suna sauka a kansa. Ya jima a haka, sannan ya fito yana ɗaure da tawul ya kwanta. Ya jima sosai sannan ya samu bacci awon gaba da shi. Washe gari ya koma still bai ganta ba, sai da ya shafe kwanaki 3 yana zuwa gidan wasan, amma babu ita babu alamarta. Ya damu sosai, ya fita hayyacinsa. Kasim da Mamsi ne suke tausarsa, suna kwantar mishi da hankali. Ya saka zuciyarsa damuwa sosai har tsoro abin yake ba su. Washe gari suka je tare da Kasim amma har aka kusa gama babu ita babu alamarta. Mahir ya taɓo wani saurayi, ya nuna mishi hotonta da ke a wayarsa. Ya tambaye shi dalilin rashin zuwanta. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce musu ba za ta zo ba. Mahir ya ce me yasa? Ya ce ta samu hatsari na karaya a hannunta. Mahir ya ruɗe yana tambayar sa abin da ya faru da inda take zaune. Saurayin ya yi mishi alamar sai ya biya sannan zai faɗa mishi. Mahir ya zaro kuɗaɗe waɗanda shi kansa bai san adadin yawansu ba ya miƙa mishi ya ce a ina take rayuwa. Hankalinsa a tashe yake jin abin da ya faru da ita. Saurayin ya zaro idanu yana kallon tulin kuɗin da ya bashi. Muryarsa tana rawa ya ce babu wanda ya san inda take rayuwa amma akwai inda zaka je ka ganta a can. Ya rubuta adireshin wajen ya miƙa mishi. Mahir ya juyar da kan motar zuwa adres ɗin da ya rubuta musu. Kasim ya ce Mahir ka kwantar da hankalinka insha Allah tana a cikin ƙoshin lafiya. Dare yayi ko da mun je ba za mu same ta ba. Ba don ransa ya so ba, ya juya da motar suka kama hanyar gida. Throughout daren ranar Mahir bai rintsa ba, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Washe gari tun da safe ya shirya ya je wajen, sai dai farkawa Kasim ya duba ya ga baya nan.
Mahir ya zauna a coffee shop ɗin, a zuba mishi ya wuce a ɗauke, ya ƙara saka oda a kawo mishi, ya zuba hanya idanu yana dakonta. Yana son ganin ta inda za ta bullo, amma babu ita babu alamar ta. Sai da ya fara fidda rai ya hango ta tana tahowa, hannunta na naɗe da bandage. Har ta ja kujera ta zauna bata lura da shi ba. Ya miƙe ya koma kujerar da ta zauna. Ya hannu ya tambaya da damuwa. Da mamaki take kallonsa, ta miƙe tana kallonsa a fusace ta ce, Malam, mene maka da zaka bi ka takura min rayuwata, me ya zafi haka? Mahir ya murmushi yana mai kallon ta ya ce, saboda ina son ki, ina kuma son yin aure ki. Ta ware idanu tana kallon shi, ta yi dariyar rabin wayo tana taɓa hannuwa. Har abin ya kai haka? Wannan salon yaudara ne, ƙarya kake. Dube ni ka dube ka sannan ka ce kana so na zaka aure ni? Ko da makaho ya shafa ya san ban dace da kai ba. Kai babban mutum ne mai kuɗi, sannan kuma kana da kima da mutunci. Ni kuma ka gani? Ka ga irin rayuwar da nake yi? Duk wanda ya ji wannan maganar da kai ya san salon yaudara ne, domin ka samu abin da kake so a wajena, kuma ba za ka taɓa samu ba. Saboda a inuwar aure ne kaɗai ake samun rayuwa mai daɗi da kwanciyar hankali, ba wai a wannan inuwar da nake ciki ba. Da sauri Mahir ya ce, da gaske nake, babu yaudara, ina son ki, ina son na aure ki. Ta kalli kanta, ta ce, in tambaye ka mana, me ka gani a jikina da ya ja hankalinka har haka? Bana tunanin kyawu na ya kai haka. Har kake bibiya ta kana min ƙarya da daɗin baki domin kai tarayya da ni. Ka duba da kyau, ba wani kyau ne da ni ba. Akwai mata da yawa a ƙasar nan waɗanda suka fi ni kyau da komai ma. Kada ka ɓata kanka lokaci, abin da kake so ba za ka samu ba. Ta juya za ta wuce, ya riƙe hannunta ta haɗa rai. Da sauri ya sakar mata hannu ya zaro kuɗaɗe masu yawa ya miƙa mata. Ga shi ke amfani da shi, ta ce, me? Idan na amshi kuɗinka in biya ka da me? Ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo. Bilis, na roƙe ka da girman Allah, karɓi da ni, ina cikin halin rayuwa wanda bana buƙatar kana mai izgilanci. Ka bar ni in ji da yadda rayuwa ta zo min, please. Ka ringa tausaya a rayuwarka. Wasu suna da tabo mai ciwo a rayuwarsu, kada ka ƙara musu da wani ɓacin ran. Da mamaki yake kallon ta, ganin kamar hawaye ne a cikin idanunta. Ta share hawayen da suka zubo mata. Ta juya ta bar wajen, tana jin kamar zuciyarta za ta fashe. Tana da abubuwan da suka faru da ita a rayuwa. Mahir ya wa ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa alama akan ya bi ta. Jiki a sanye koma mota yayin da maganganunta suke kaiwa da komowa a kansa. Musamman inda take cewa, Filis, ka rinka tausaya a rayuwarka. Wasu suna da tabo mai ciwo a rayuwarsu, kada ka ce za ka ƙara musu da wani ɓacin ran. Ya fahimci maganganunta suna nuna da cewa ba abu mai daɗi bane ya kawo ta wannan rayuwar. Ya yi nisa a tunani har direba ya fakin bai sani ba. Har sai da Kasim ya tafina akan gilas ɗin motar, sannan ya firgigit ya fito suka jera zuwa ciki. Ya zube akan kujera yana kallon silin yana tuna magana da ta yi mishi da kuma hawaye da ya gani akan fuskarta. Kasim ya kawo mishi ruwa, ya amsa ya kafa baki sai da ya ji ta yamce sannan ya wurgar da ita. Kasim ya ce, ka kwantar da hankalinka, zamu. Mahir ya katse shi, na same ta. Kasim ya ware idanu, me na damuwa tunda ka same ta? Farin ciki da walwala ya cancanci da kai. Mahir ya sanar da shi yadda suka yi har da cewa yana son ta zai aure ta. Kasim ya zaro idanu. Mahir, baka da hankali ne? Wannan ce zaka aura? Mahir ya da kai. Zan aure ta saboda tana a cikin halin rayuwa, tana da buƙatar taimako, kuma zan taimaka mata. Ka ce saboda tana kamanni da abokinka Mujahid da kake nema tsayin shekaru shi yasa kake bibiyar ta. To me ka magana auren ta anan? Kuma ya fara ne saboda shi, sai dai tana da buƙatar taimako. Damuwar da na gani a cikin idanunta ya tabbatar min da abin da ya rubuta daga gida babba ne. Kasim ya ce, amma Mahir ya katse shi. Na riga na yanke hukunci, dukkan abin da zaka ce ba zai canza komai ba. A baya na kasa aure ne saboda tunanin da ya yi min yawa akan halin da abokina Mujahid yake a ciki. Na haɗu da mai kamanni da shi, kuma zan aure ta domin ta haɗa ni da shi, sannan kuma a lokaci ɗaya in kuɓatar da ita daga halin da take ciki. Kasim, wannan yarinya tana buƙatar taimako. Akwai hanyoyi da yawa da zaka taimaka mata ba tare da ka aure ta ba. Mahir, ka duba da kyau, wacce yarinya bata dace da kai ba, sannan baka da tabbaci akan tasin Mujahid din. Ganin ba zai taɓa fahimtar sa ba, ya miƙe wuce upstairs, sai bayan awanni 3 sannan wanda ya saka ya bi ta ya dawo ya sanar da shi a inda take rayuwa. Mahir ya bashi ATM card. Ba na son ta nemi komai ta rasa, ina son kai komai ta yadda ba za ta zargi wani abu ba. Na yarda da kai, shi yasa na baka wannan aikin. Tana da muhimmanci a rayuwata. Daga wannan ranar bai ƙara haɗuwa da ita ba, sai dai yana samun labari akan halin da take ciki a wajen wanda ya saka yake bibiyar ta. Bayan sati 3, yana zaune a balkoni hannunsa riƙe da newspaper. Ya yi zurfi a tunaninta, ya yi matuƙar kewarta a waɗannan sati 3. Gobe zai koma gida Najeriya, zai jima kafin ya ƙara dawowa. Rabon shi da ita to ranar da ya ce mata zai aure ta. Kamar a mafarki ya hango ta tana tahowa ciki, fuskar ta a murtuke, ya limshe idanu ya buɗe yana kallon ta. Sanye take da dogon wando da riga mai hula. Ya sako ƙasa ta durfafo inda yake a fusace,
bodyguard ɗinsa za su tare ta yi musu alama da hannu akan su barta da sakar mashi naushi a kafa sai da ya kusa faduwa ya saki ƙara ya ce da safe cikin murya mai tattarar ɓacin rai ta ce da kaga waccan hanya ba za ta bulle maka ba shine ka biyo ta nan ko ka saka ni amfani da abubuwan da ba da kuɗin da zan iya biyan ka da su ina son ka sani duk da haka ba za ka samu abin da kake so ba ka rubuta adadin kuɗaɗenka da ka sa aka kashe min idan na samu sauƙi zan biya ka Mahir ya ce kyauta na baki ta katse shi saboda kana son kai tarayya da ni saboda kana son ka kwanta da ni Mahir ya runtse idanu ran shi a ɓace ce me yasa kike min wannan zaton ne kike min kallon mutumin banza ta ce saboda manufarka kenan dole kana da manufa a kaina ba ni da kyau ba ni da dare amma ka manne min Mahir ya girgiza kai babu wannan manufar a raina ina son auren ki ne ban taɓa tunani mara kyau akan ki ba ban shiga rayuwarki domin in yi tarayya da ke ba babu mummunar manufa a tare da ni trust me ta rike gugu tana huci ta ce a yau zan ka ƙarshen ƙaryar da kake min me ya manufarka a kaina kanshi tsaye ce ina son ki ina son auren ki ta ce idan har aure na kake so ka yi kuma baka da mummunar manufa a kaina akwai sharaɗi kada ka tambaye ni komai dangane da rayuwata sai dai idan har ni ce na sanar da kai da kaina sannan ba za ka buƙaci tarayya da ni ba har sai idan ni ce na buƙaci hakan da kaina idan ka zo da salon yaudara sai na karya maka kafafuwa da hannuwa ka san ba za ka iya kwata da ƙarfi ba da mamakin ta ji ta yi ya ce na yadda da sharuɗanki ta ce mu je a ɗaura mana aure Mari ya ce sai dai gobe zan bar ƙasar nan sai dai mu je Najeriya a tare sai a ɗaura mana a can ta girgiza kai ta ce zan bi ka Najeriya ne kawai idan ka yadda muna sauka za ka nemi masallaci a ɗaura mana auren Mahir ya ce na yarda Mahir yana koma ciki ya kira Mamsi ya sanar da ita halin da ake ciki daga ɗaya ɓangaren Mamsi ta ce amma Mahir baka ganin akwai damuwa Mahir ya ce insha Allah babu damuwa Mamsi ta je sannan ta ce alright na yi magana da malam ku sauka a Sokoto akwai ɗaurin auren diyar shi da za a yi sai a haɗa da shi sai dai Mahir ina gudun tijarar da kawunan ka za su Mahir ya dafa kai ya ce Mamsi ki rabu da su komai zami ba za mu burge su ba ba ƙaunar mu suke ba a kullum cikin neman laifin mu suke yi Mamsi ta sauya maganar ina yarinyar take ta tambaye shi ya ce tana ɗaya ɓangaren to masu sauraro bara mu dakata nan a cikin wannan littafi da muke karanto muku wato littafin Inuwar Aure na marubuciya Aisha Angel ku dai ku danna mana subscribe liking tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa a cikin wannan sassafar tashar da muke ƙayatar da ku wato tashar Farkon Gani TV tare da ni jagorar ku na Villancy Love Antin S&S mun gode inda ke zuciya ba za ta dashe ba